Assalamu alaikum Tuskullo Nijar. Wannan wani nasara ne da rundunar 'yan sanda ta yi na kama wasu gungun barayi wanda suka shahara, wata kungiya ce wanda suka shahara wajen kai hare-hare a cikin babban birnin Yamai, musamman cibiyoyin hada-hadar kuɗi. Wannan kungiya wadda ta kumshi mutane uku ta ƙware wajen yin fashi da makami a birnin Yamai tare da kai hare-hare a cibiyoyin hada-hadar kuɗi a cikin birnin Yamai. Jami'an 'yan sanda dai sun samu bayan bincike da suka gudanar mai zurfi, inda suka binciko suka bankaɗo wa'annan ƙungiyar 'yan fashi da makami, inda suka kai musu farmaki tare da cabke su kamar da kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Ƙungiyar dai ta amsa cewa ta aiwatar da kai hare-hare a cibiyoyin kuɗi kusan guda 7 a hukumce, a cibiyoyin kuɗi na hada-hada, a cikin ƙararraki da aka samu kusan guda 11 a lokacin da aka samu kai hare-hare a cibiyoyin hada-hadar kuɗi. Ƙungiyar ta amsa kusan guda 7 cewa lalle su ne suka aikata wannan. Lalle wannan lalacewa ne da kuma laifuka kusan guda 7 na sata, na kai hare-hare wanda suka kai kusan kimanin miliyan 8 na sefa, miliyan 8 na sefa, na franc sefa, waɗanda abin ya shafa. Kuma majiyoyi kusan sun tabbatar da cewa an samu kusan wayoyin hannu kusan guda 3, kannan kuma bincike da aka ƙara aiwatar a cikin gidan da ƙungiyar na 'yan daba suke, an bankaɗo bindiga guda, wadda suke gabatar da ayyuka na wannan mugun ayyuka na ta'asa da suke yi a cikin babban birnin Yamai. Wannan babban nasara ce, muna fatan jami'an tsaro 'yan sanda Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.